Something new. Stop, drop, shut them down, open up shop. Oh, no, that's how rough riders roll. Stop, drop, shut them down, open up shop. Oh, no, that's how rough riders roll. Niggas wanna try, niggas wanna lie. Wajen malamin nan mai yawan tambayoyi yau domin na da wasu tambayoyi na so in mai ka ce makarecin nan munafiki makareci ne makareci ne da ni ban yadda ba lakin hidani na in baka yadda ba yanzu wara mu je wajen bari mu je mu tambaye shi yayi Assalamu alaikum. Ala, an gaishe ku. Kun yi ne galau? alo muke shin kuma ga iyayen naku Duk galau suke. alo suke alhamdulillah malam Malam muna da tambaya. to ina sauraron ka Tambayar mu ana ruwalla da shayi. za ka yi Allah da shi idan za ka yi sallah kan Aisha ba Idan za a sallah kan Aisha. har matsala ce wadda. yawa to ni ma wani ina tambaya gaskiya ina sauraron ka zan iya sallah bisa bishiya za ka yi sallah kan bushiya idan goshin ka zai tabo kasa ba to ho malam ikon Allah Mala ko dai matsala ta ne. ina saurare Zan iya bin taron sallar jama'i. za ka bin taron sallah jama'a idan taron ya kawo kowa gidan ubanka malam ikon Allah to ni na ina da wata tambaya malam ina sauraron ka a'a sai ka hodi nauyi gare tambayar ta ina sauraron ka nace abin da nace ma malam tambaya ta nauyi gare ta ba tambaya gare ka ba tambayar da garan malam to ina sauraron ka malam wai ingilizi haram ne Get at me, dog, that I rip shit with this one here, I flip shit. Niggas know when I kick shit, it's gone.